Dakata! Ba a shigowa kai tsaye, suna kusa, kuna tsallakawa za ku mutu. Ku juya baya! Ku juya baya! Ku shigo ta baya! Ku gaggauta! Yo, dugui, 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 tawo, dugui, dugui, ba ruwanka da su. Dakata daga gurin nan! Dakata nan! Ke dawo nan! Dakata nan! Ke dawo nan! Tsaya nan! Kai! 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 Me ke tafa da ku? Alatsino Boka. Na gode! Ku tsugunna! Kai! Kai! Me ke tafa da ku? Dakata! Na san abin da ke tafa da ku, amma ku faɗa min me ke tafa da ku? Yauwa, Boka wannan hajiya ta ce, na kawo ta gurinka ba don komai ba, sabida na san aikin ka tamkar yankan wuƙa yake. Ke kuma ba? Dama ko wadda ya min haɗo. Ke dakata! Ba a wannan yaren a nan, ki yaren Hausa. Dama abin da ya kawo mu nan Boka. Kishiya ta ce take da ciki, so nake a sace ɗan cikin, a batar da ɗan. Aikinki an gama. Gashi nan kusa da ke. Jinin sauro na hannun dama. Na san ba za ku iya samo shi ba. Ga aljanin nan kusa da ke, ki ajiye 700,000. To an gama Boka. What? Allah. Kaga na mance kuɗin akan gado kuma. Yanzu ba kuɗi a hannuna. Sai dai transfer. Boka kana da banki ne? To ki samu a ofe. Wannan ban ofe na kan ɗin. 80! Oh Allah, ka ga yaran nan da wasan su ko ina sun canja min password. Yanzu ban san ya zan yi ba. To ai ke banda abinki ai an zo gidan sauki. Mu da muke a gaban Boka, sa nake abin da ma yake ma ɓoye ma ya san shi. Ballantana pin ɗin waya, ai na san pin ɗin wayan ma zai iya gaya mana shi. Haka ne. Kai da ka dabil adama ubanka. Na ƙara na ce ubanka. Na ƙara na ce ubanku. Uba ma cire fin ɗin waya. Ku tai gurin mai gyara. Tai gurin mai gyaran waya don ubanku. Ta nan za ku yi.